da ba su. To muna roƙon Allah madaukakin sarki kada ka gwada musu wannan rana. Ya Allah kai musu yadda kai ma ashabul fil wa ja'alahum ka asfin ma'kul. Ya Allah ka gwada mana baya ga turji da dogo gede da ado aleru da duk wani wanda yake tasan muna da hankali. Ya Allah ka zaunar da jihohinmu lafiya lau. Allah ka ba mu wadata. Allah kada ka koma barin mu musulmi a ko'ina yake ya kwana da yunwa. Allah ka ba mu miliyoyi da biliyoyi na halal mu yi aiki da su wajen aikin ɗaukaka addininka, su zama sanadiyar shiga aljannanmu da uwayenmu da ɗiyanmu da ‘yan uwanmu da matanmu da maƙwabtanmu da masoyanmu da dukkanin musulmi Allah. Ya Allah ka tsare mu daga dukkanin shari. Ya Allah ƙasashe yamma da kabiyanmu da shari, ya Allah ka mai san musu abinsu. Ya Allah ka mai san musu abinsu. Ya Allah ka mai san musu abinsu. Ya Allah mu ko ka lullube mu da rahama, ka bungudo mu da rahama kamar ruwan teku, ka zubo muna arziki kamar kana zuba ruwa lokacin malka. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.